ita duniya in kana bi gudu-gudu wacce ran za ka zamto gudu-gudu in za ka tsallake duka sharaɗi idanuwa sun rufe masa hudu-hudu yarinta za ta zamto duhu-duhu in ka ƙiban dukkan sharaɗi me ke faruwa ne cikin damuwa ne tunanina ya zamo mini kekin zamani kiɗaice sarauniya mai samun rawani rabuwa a soyayya ta saka mini jinya an saka min mari an sa mini sharadi na kasa duban kaina na kasa gane kaina na kasa ceton kaina zuciyata na kuna wai ina zan sa kaina sharadi an yaudare ni kuma an samin rauni an sanya min tunani an samin sharaɗi so yau ya bada ni ya sanya min rauni na rasa gane kaina. Gashi nan zuwa. Yaya, amma lafiyan ka kalau ba amne. To, ka zanta ham. Faɗi ba a tambaye ki ba. Sadi, in saboda tsabar wulaƙanci da rashin sanin darajar uwa na zo har ƙofar ɗakin ka na ƙwanƙwasa na buga na kira sunanka ya fi tsoshulun masaki amma ka ƙi ansa kana ciki. Wallahi hajiya ban dan ji daɗi ba ne sai na samu kuma dan sha magani sai bacci ya kwashe ni ita kuma tana cin tana ibada. Ibada gaskiya ne a dole ta yi ibada ai ta samu coci a bilis. Coci kuma? A to ƙarya nake ba coci ta samu a banza ba a bilis to ka gaya mata wallahi ka gaya mata ta kiyaye ni wallahi ba za ta kare mana kafirci a cikin gidan nan ba. Nan gidan coci ce ai ta san inda take zuwa can inda cocin su take ta je ta gurin yan uwanta su abin da suke yi ko ka gaya mata daga yau in ta tashi ibadar ta tafi can inda suke sakarcin su ta je ta yi ba a nan gidan ake coci ba. Filas da ka ɗauka ka shiga da shi ɗauko mun ko ba ka jin Hausa filas na farfesun kifi ɗauko min shi maza ka kawo. Maza ka kawo. ita duniya in kana bi gudu-gudu wacce ran za ka zamto gudu-gudu in za ka tsallake duka sharaɗi idanuwa sun rufe masa hudu-hudu yarinta za ta zamto duhu-duhu in ka ƙiban dukkan sharaɗi me ke faruwa ne
cikin damuwa ne. Tunanina ya zamo mini kekin zamani. Ki ɗaice sarauniya mai samun rauni. Wallahi zan ci mutuncinki a gidan nan. Ba ki da mutunci ko? Allah ko? Na kasa duban kaina, na kasa gane kaina, na kasa ceton kaina, zuciyata na muna, wai ina zan sa kaina, sharaɗi. Gaskiya duk abin da za ku yi a tsakaninku bai wuce mutunta zumunci a tsakaninku ba. Ku tuna fa wata rana fa ba ma raye, ku kaɗai ne kuka rage wa kanku. Yanzu idan har ba ku kyautata alaƙar da take tsakaninku ba, ta ya za a yi wani ya samu matsala wani ya taimake shi? Umma, abin da fa kullum nake nuna ma anta sai maki ni. Dalla rufe min baki, in ji duka na ce miki. Gaskiya haka ne, ki ji duka. Iya, a gabana kenan fa. Kuke nema a raba hali sai ma. Kai tir da wannan hali na ku wallahi ban ji daɗin shi ba. Umma wallahi wannan yarinya. Ke da Allah rufe min baki. Wallahi sai ma na rena wayenki. Wallahi na rena ki. Wai ina iliminki? Ina irin tarbiyyar da muka baku da har kike nema ki ɗauki rai? Umma wallahi ba ni yan kashe ta na. Ke ki kiyaye ni. To na rantse da Allah idan biki ajiye wannan muguwar ɗabi'ar taki ba, Allah aljanna ma ba za ki ji ƙanshin ta ba. Kuma arzikin ki ɗaya wallahi da Allah ya sa hakan bata kasance ba. Amma wallahi da sai kin raina kanki. Kin shiga matsalar da sai kin yi kaicen da kanki wallahi za ki wa kanki kaico. Ina za ki? Na sallame ki ne ko na ce ki tashi ki tafi? Ko ma ki zauna? Wallahi sai ma ki shiga hankali. Wallahi ki nutsu ki san abin da ke ciki. Na rantse da Allah in kika yi wasa sai ne miki dukan da ko sakwara ba zan yi wa ba a nan gidan. Wai kanwa ki ce take gaya miki gaskiya. Dan Allah ke biki ji kunya ba? Me ke faruwa ne cikin damuwa ne, tunanina ya zamo mini kekin zamani. Ya kamata ka sani Abdul, duk abin da ya musar da kike akwai laifinka a ciki. Domin ba shi da aboki sama da kai. Sannan duk wani abin da yake kai me yasa baka aikatawa? Bai kamata ki yanke min hukunci irin haka ba. Haba Aziza. Dole in yake ma wannan hukuncin. Kai me yasa baka shaye-shaye? Me yasa kai baka daina mutane ba? Yanzu dai kin ɗauki laifi ka kan kin ɗora mun. Yaya kike so na yi? Ya kamata ka sani fa ya Musaddiq tamkar dan uwa yake a gurinka. Wannan abin da yake ya kamata ka tursasa shi ya daina. In ba haka ba wallahi tun a duniya za ga sakamakon wannan abin da yake aikatawa. Na tabbata Abdul da kana ba shi shawara kamar yadda nake ba shi, ba yanda za a yi wannan gurɓataccen ɗabi'ar da yake yi a ce yana yin ta. Da yanzu ya shirya ya gyaru. Ballantana a ce har Abba ya kore shi daga gida? Yanzu kin ɗauki laifi gaba ɗaya kin ɗora mun. Me kike so ne? Abin da nake so ka yi shine ka tursasa shi, ka ɗora shi akan hanyar daidai. Ya je ya daidaita da mahaifinsa. In kuma ba so kake a tsine masa ba. To shikenan naji, zan yi haka. Amma ke ma ina so ki mun wani alƙawari. Wani irin alƙawari kake so in maka? Ina so duk rintsi kada ki guje shi. Duk rintsi kake juya mai baya, ki dinga jan shi a jika. Kai ma dai ka san ba zan taɓa gudarsa ba. Ina da wani ɗan uwa da ya wuce shi ne? Gaskiya ne, Allah ya famu nika. Amin ya Allah, yanzu ya koma Lagos ɗin? Bare da gaskiya kuma tun je. Allah ya rufe asiri. Bari in shiga ciki.
yi alkawari bisa ganganci, amma Allah ya sani ban yi don son zuciyata ba. Na yi ne saboda bayan da zan yi. Wai amma yanzu ni ce abin kyama a gurin ya Musaddiq. Wani irin abu ne, na shiga uku. Amma idan da gaske ai bai kamata wanzami ya guji makeri ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka dai. Yawwa, muna lafiya. Ni ce Abba, dama ina so mai magana ne. In ba saurayi kake ba, ka iya barin an jima mai maganar. Ba damuwa. Zauna. Faɗi na jinka. Abba, dama wata shawara ce, nace to ya kamata sai na tuntube ka. Ka kyauta, ina jinka. Abba, dama ina da wani kuɗi ne a account ɗina. Sannan na ga kuma ƙarshen shekara ta gabato da wanda muke kasuwanci da shi, idan aka samu aka lissafa ribar sai in samu a ce na sai ko da fili ne na gina. To kuma yanayin halin da ake ciki yanzu sai na ga abin ba zai yi ba. Shi ne nake tunanin cewa ko da zan je in kama haya ne sai mu koma can da su Aziza. Me kake cewa? Ka gama cika sharɗin da na gama ne? Ita waccan ƙabila ta karɓi musulunci ne? Ok. Don ka gana sake mako? Shi ne kike so ka zo ka rena ni? Ka kama reni ko? To kana nan ba inda za ku je. Oh, za ku tashi saboda an takura muku ko? To ƙarya kake. In za mu shekara 1000 haka za mu zauna. Sai da ta karɓi musulunci. Ba ta karɓa ba kuma? Mu zuba ni da kai shege ka fasa. Tashi ka bani gu. Tashi mana! Nonsense. Okay. Da ki tsaya mana, yar banza. In na kaɗa miki dukan tsiya a cikin gidan nan in ga uban da ya tsaya miki. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. San da zuwa. Hajiya Amina? San. Na gaje. Lafiya ne.
Na ganki ke kaɗai na yaran. Suna ciki? Eh. Okay. Dala kira min Aziza. Aziza? Wallahi tun ɗazu nake ta raba ido a nan wallahi ban ma san ta inda zan kama ba ni. Ban fahimta ba. Ina ta tafi har kike cewa baki san ta inda zaki kama ba. Ni ma dai tun da safe dai na rasa inda ta shige wallahi. Kun kira wayata? A kashe take don su sai ne ma suke ce min ba su ma ga fitarta ba su. Amma mai gadi ne ya ce min wai ta fita ya gani. Da kaya ta fita? Ya ce dai bai kula ba. Amma dai wai da hijabi a jikinta to ba sani ba ko a cikin hijabin ta makale kaya? gudu wacce ran za ka zamto hudu in za ka tsallake duka sharadi idanuwa sun rufe masa hudu yarin ta za ta zamto hudu. Ummi dan girman Allah ki yafe mu. Da aka yi min kike neman yafiya? Haba Ummi. Ke kutun da ta zo ta nemi ki magana, ki haƙuri mana. Kin ga dan Allah da ka tamu baruka. Kar ki ara bakin ta ki ci mata albasa. Ta tarar da ranta ta faɗi me aka yi. Ummi na tuba na san na miki ba daidai ba. Dan girman Allah ki yafe mu wallahi daga yanzu zan dinga bin umarninki. Ni da kika tattara ni kika nuna min cewa ban isa ba kika zuba min kasa a idanuna me za ki gaya min Aziza shi sa na haƙura na tattara na barwa Alhaji Ali ke duk abin da ya ga dama yi da ke in ya ga dama ya dauke ki ya kai gidan wanda kike so amma Aziza ina tabbatar miki da cewa idan har kika dauko cuta kar ki tunanin ni Amina zan zauna ne jinyarki babu abin da ya shafe ni da ke wallahi. Ummi dan Allah ki ya haƙuri. Daga yanzu duk umarnin da kika ce in yi shi zan bi dan Allah ki yafe mu. Kin ga da kika zo kina wannan ban bakin abin da nake sani auren nan an warware shi ko yanzu in shiga in ɗauko mayafi na in tafi tsalle in dire ta karɓin tsiya a warware auren nan yaya ba a warware ba kai kuma ba a warware shi ba an ce miki ki ba abu a sannu ke kuma sai faɗa kike yi. A sannu? Aziza, ba warware ba? Yauwa, Umma, dan Allah Umma ki sa baki. Wallahi ba na son zuwa gidan Alhaji Sunusi nan ne wallahi. Musaddiq, yau kai ne da kanka kake cewa ba ka son zuwa gidan Malam Sunusi? Saboda ka zama ɗan kanka? Wa iyazu billahi. Lalle Musaddiq, ka zama inuwa giginya na nesa ka sha daɗinta. Yanzu duk irin halaccin da Malam Sunusi ya maka a baya lokacin da aka rufe ka a kurkuku, ka manta yau har kai ne kake tunanin wai ba za ka iya zuwa gidan shi ba? Wallahi ba haka bane. Amma Aziza fa. Allah sarki, ba ka son ganin ta ko? Ai dama sababbe ne kai, kuma halin ɗan adam ne. Kai mishi rana ya maka dare. Kuma wallahi inda amana, wallahi ruwa ba zai dafa kifi ba. Kuma har in kana da hankali da tunani Musaddiq, wallahi Aziza ba kashin yarwa ba ce. Umma ta kasa fahimta ta ne, sannan kuma ta kasa tausaya min, sannan kuma ta kasa gane halin da nake ciki. Tabbija, Musaddiq,
da bakinka kake cewa Aziza ta kasa tausaya maka? Ka manta duk irin tausayawar da ta yi maka a baya, wanda a lokacin wannan bai sa ka ha'ince ta ba? Gaskiya ne, rayuwa kenan. Shi fa mutum da kake gani duk irin rayuwar da ya zaɓa wa kanshi wallahi daidai ne. Rita! Rita! Umma, tana ina? Ina Rita take? Wace ce wai? Haba Hajiya, wallahi na duba cikin ɗakin nan ba ta cikin ɗakin nan. Dan Allah tana ina? Okay. John. John ko? To, Hajiya ko wani ya bata waya ne ta kira shi a waya. Sai Allah ka shirya mana.